A dauka. Hey! Amige! A dauna! A dauka. Hey! Idan ina waje sai abin da na ce wannan ikon nawa ne. To yanzu na bada umarni. Kai. Ka fita na ce? Na? Ashe kuɗi da tijan nan ya kawo. Taska ne fa duk inda kake ka taho ta samu. Ina jin baba ya cika tunda kika ji taska ya kira ni. Ai akwai magana ta mutuwarsa. Allah ka ji kan baba. Yo baby I miss you. Aje mu wani. Malam ne kaka gidana. Yar uwata ce take aure a cikin gidan nan kwa wanda ya ise wata la ilaha illallah. Halo, salamu alaikum wa ke magana? Ayuba dan Kwambo. Bazuka ne ke magana. Ba tani ba ce? Tani ce mana. Gaba ɗaya ba mu da lafiya ne muka ga ya kamata mu zo ki gwada mu. Tani fa mai dan wake ka kira. Iye? Wanke. Menene kuma me kawo ku? Mu ba guri ki muka duba. Mun alaji muka zo adana ni. A'a sha abinka. Sha abinka arziki Allah ke da shi. Ubangiji Allah ya kanta kaza. Amin. Kaza na shan azaba. Kaza na cin ubanta. Da aikin ma. A'a dakata. Me na hada mijina da dabbobi? To ai da kina mita kamar taransu goma. Saboda Allah fa. Mahau mai kai abin yankan rago ko kuwa mu je a murɗe mai wuya. Bazuka an zo bangaren ka. Uwa zillaziya ashe har yanzu baki manta da ba. Abin da nake so da kuɗi ne zuwa biyu. A sama mun fura. A bani in sarrafa ta in ya ɗiba sai mu ɗiba. In ni ban zama munafuka ba, ai ku gashi ne kuna taron munafinci. Ina matsayin jami'in tsaro. Be careful. Za mu je mu jefa karami ne gaba 20,000 kan ka je kasa mun bi ka da bullet 6. Tabbatar kowaye a cikin su ya saka min magani cikin fura. Wanda ya saka wannan maganin zai iya kashe ni. Wallahi taska ka kiyaye dawo mu alƙur'an baka cikin mu maka dawo ne.